naji an ce ka san da suna ka koma DJ Yunus Zaki. Yaro karami ne. Kun ga kalar fasalan mu kawai, kalar fasalan mu kawai. Kun ga kalar yanayin mu kawai, yanayin mu kawai. To dai ga maso yaran zan wake kuma ba wasa. Ya ga bidausi soyayya ce Allah ya hada. Ga makiyan ku suna fama, suna fama. Dinan shawara gare ni, kama duk makiyan ku tare su dama burin su suka da ku. Da muke roƙon Allah din ya zabi da su. Allah ne muka sa a gaba, shi ne muka sa a gaba. Makiyan nan dama ba sa so a wurin nan ayo. Ya bidausi soyayya Allah ya hada da makiya ko bakin su babin da dama za ya yi, babin da za yi bakin makiyan ku tare su. Dama dai burin su gan ku abin da suka da ku. Kuma dama ku rike Allah ba dare da rana, ko mu ma din abokai mana da yin addu'a, tilas ne ya bani, tilas ne ya bani, kuma ba wasa ba kariya soyayya din. A cikin soyayyar nan na hango babu yaudara, a cikin soyayyar nan na ga babu cin amana. Allah ne ya hada dama, shi ne ya hada, du makiyan ku ba za su raba ba, babu mai rabawa. Ni dai yaro ne karami kuma sannan addu'a ba za mu yi da mu da masoyan ku. Shi gaba ɗaya za mu yi taro ranar babikin ku. Allah dai ya kai mu zuwa ranar nan. Makiyan ku ba su mamaki din kishar da sai mun sha, shagali sosai kuma ba wasa din kishar da ta. Gaskiya ne ni ma na ji daɗin zuwa nan wurin da. Sa makiyan ku gaba ɗaya duka ku take, ku take su kar da ku gwada musu wasa, kuma ba wasa. Ni dai yaro ne karami haba, daga DJ Yunus Zaki dan garin Kaduna. Ku daga aikin din baba kai yaro karami ne. Masu gudu su gudu, du su gudu.